Assalamu jama'a, barkanku da wannan lokaci kuma barkanku da kasance a cikin wannan tasha tamu ta kimiyya da fasaha, wadda muke koya muku abubuwan da suka danganci waya da kwamfuta, yadda za ka gyara duk wata matsala ta wayarka. Farko dai kafin mu shiga tutorial ɗin namu, muna son ku danna mana subscribe, sannan sai ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. To yau insha Allah tutorial ɗin namu dai za mu koya muku yadda za a ƙara wa wayarka sauri. Mostly za ka ga wasu wayarsu saboda ƙarancin RAM ko kuma sun cika ta da abubuwa sosai, ka ga tana wani slow, tana wani ƙaƙƙamewa. To insha Allah yau dai mun shirya tsaf domin koya muku yadda za ku warware wannan matsalar. Don haka sai ku biyo mu a cikin tutorial ɗin namu. Yawwa, to yanzu abin da za ka yi shi ne za ka tafi setting ɗin wayarka. Bayan ka tafi setting ɗin wayarka kamar yadda kuke setting ɗin kan wayar shi, to sai ka taɓa. To kana taɓawa, to sai ka taho nan ƙasa. So za ka shiga system ɗin nan, wannan da kuke gani. Bari in taɓa muku shi. Kun gan shi, gashi nan wannan. So bayan kun taɓa shi, so kamar haka, so sai ka ƙara tafiya can ƙasa. Idan kun kula ga wani waje nan an rubuta developer option, bari in taɓa muku shi ma. Gashi nan, gashi nan an rubuta developer option. Gashi nan, wannan da kuke gani an rubuta developer option. So shi za ka taɓa, bayan ka taɓa shi, so sai kai can ƙasa. Yawwa, idan kai ƙasa za ka je animation. Yawwa gashi nan kuna gani. Yana tafiya, yawwa gashi nan window animation skills. Kamar yadda kuke gani, bari in taɓa muku shi ma ku gan shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan wanda na ɗan yi arrow ya tafi. So shi za ka shiga. Idan ka shiga, idan ka lura za ka ga animation off. Wasu kuma za ka ga animation skills 0.5 ɗin na X. So abin da za ka yi shi ne sai ka zo daidai kan nan, daidai kan wannan ɗin nan da kuke gani. Wannan ko? Wannan. Gashi nan na taɓa muku shi. To sai ka zo sai ka taɓa. Kana taɓa, idan kun lura ya koma 1 point. Bari in muku. Idan kun lura za ku ga ya koma gashi nan 1.5x. So sai shi ma ka zo transition animation ɗin nan, sai ka shige shi. Bari in taɓa muku shi shi ma ku gani yadda kowa dai zai fahimta. So bayan kun shiga transition animation skills nan, so sai ka taɓa shi ma 1.5x ɗin. So kun gani shi ma ya canza. Yawwa, to sai ku zo kuma shi ma wannan animation duration skills ɗin nan, wannan kenan. Shi ma sai ku taɓa shi. Shi ma sai ku mai da shi 1.5x. So insha Allahu za ka ga wayarka tana sauri. Ba za ta dinga wani ƙamewa tana wani slow insha Allah. So duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan tutorial ɗin namu. Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, muna roƙon su da su danna mana subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Sannan kuma ga waɗanda suka danna su taimaka su yi share ga abokanansu na Facebook da WhatsApp. Mun gode.